Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan ƙasa ta Nijar mai tarin albarka. Nijar ƙasar mu ce, ina alfahari da ke Nijar uwa babba, Nijar mai albarka. Kamar yanda ba mu da wata ƙasa wadda ta kai Nijar, haka zalika ba mu da wani shugaban ƙasa wanda ya kai General Abdurrahman Chani. Shugaban ƙasa mai tarin albarka, shugaban ƙasa wanda muke alfahari da shi, shugaban ƙasa mai hangen nesa. Wato duk abin da kuka ji babanmu General Abdurrahman Chani ya gaya muku, insha Allahu idan kuka yi haƙuri, in Allah ya yarda sai kun ga wakana. Na farko tashin farko ma da yayi babanmu cewa yayi yana so ya ga dan Niger ya kwana lahiya ya tashi lahiya, ya ga dan Niger ya ci ya koshi ya ce alhamdulillah. Aka ce mahaƙurci mawadaci, gaugawa aikin shedan. Idan kuka yi haƙuri, insha Allahu za a cin magaci. In kai haƙuri za ka dafa dutsi, haka sha roman shi, in ji 'yan magana. Sannu a hankali gashi yanzu ɓangaren abinci, ɓangaren shinkafa da ya magana, alhamdulillahi. Babanmu ya ɗauki babban kamfanin nan Onaha wanda ya kwanta, wanda dama da aka washe dan saboda yaƙi da abinci. Ya tada shi, ya ɗauke shi, ya damƙa shi ga wanda zai yi aiki yadda ya kamata. Dan saboda in kaga shugaban ƙasar mu General Abdurrahman Chani ya baka abu ya san da kana iyawa. Wato ya bashi kwallal Alhaji Gambobo ya bashi wannan kamfani, ya ce man kwallal abin da nake so da kai shinkawa kawai nake so. Ina so 'yan Nijar su ƙare da batun shinkawa. Colonel Bilal Alhaji Gambobo ya ce mun General in Allah yarda wannan amana na ɗauka ga kaina. Kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabuli, a hankali. In Allah yarda shinkafa Onaha, shinkafan mu 'yan Nijar daga buhu sai tukunya, in Allah ya yarda wallahi sai ta gama Nijar gaba ɗaya, sai mun bar cin wata shinkafa ta ƙetare idan Allah ya yarda. Kuma kun gani ai abu yana nan ga zuwa a hankali. Shekaran jiya kuna gani gab da sallah aka hiddo ta aka saida ma talakawa, kowa ya samu, sai dai wanda bai je ba. Alhamdulillah. Ubangiji Allah mai kowa mai komi, muna roƙonka Allah ka riƙe mu shugaban ƙasanmu, ka dafa mishi har lokacin da Nijar ta zamana daidai, komi ya tafi daidai. Wannan muke fata Allah. Duk waɗansu 'yan tada zamana tsaye waɗanda za su kawo mu cikas, Ubangiji Allah ka ɗauke mu musu, ka nisance mu da su. Akwai babbaƙun turawa a cikin gida waɗanda muna tare da su, 'yan koren turawa ne. Ubangiji Allah ka kare mu daga sharrinsu, ka kare shugaban ƙasarmu daga sharrinsu. Dan saboda wallahi ba mu samun shugaban ƙasa kamar General Abdurrahman Chani, kun ba mu taɓa samun shi ba. Wanda ya kori turawa daga nan cikin ƙasa, yanzu turawa begen Nijar su kai, kowa ma begen Nijar yake. Ashe muna nan runguma da ɗumbin arziki, kawai munafukai waɗanda suka gama kai da turawa da su ake cutar Nijar. A ɗauki abin da bai taka karya karya ba dan saboda su cuci Nijar, a basu su danne. Akwai dukiya a ƙasar mu Nijar, sun ce babu. Haka aka yi, aka ce babu petrol ɗin mu ruwa ne, amma aka zakulo petrol ɗin nan gashi nan shine muke ci amfani shi. To haka zalika General Abdurrahman Chani dukiyar da yake nan ga bincikowa Nijar, wadda Nijar za ta ci amfanin ta tana da yawa. 'Yan Nijar wallahi kada ku yarda wani ya zo ya gaya muku magana wadda magana 'yan koren shanu ce. Kada ku yarda shi. Ku dibi gabanku, ku dibi alƙiblarku, ku san menene kuke yi, ku san menene gaskiya. Ina tsammani ai yanzu an yi karatun ta nutsu, tunda mun ga gaskiya. Allah ya kawo General Abdurrahman Chani, kenan mun ga gaskiya, ga gaskiya nan ta hudo. Alhamdulillah. Kira na gare ku 'yan Nijar, ƙasa ta mai albarka, ku kama, ku riƙe. Allah ya kama mu General Abdurrahman Chani. Ubangiji Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara ma annabi karama. Allah ka ƙara samu mu ci albarkacin annabi. Masha Allah. Me devoir mon General.